warwaraye a warware zagaye a raina fitar samari soyayya warwaren matasa biyu ƙarya matasa soyayya warwaren samari in ake ta gasa mai karfi ja da mai kumari kuma kana bige sa in ba sa aka tinka bari yi a sannu sannu soyayya ba batun kumari bai karya matuta a soyayya irin ta kauna mu nuna keta a soyayyar rikon amana karku nuna wauta a lobayyar ku yan uwana kun da shawara ta yan mata har da ku samari da ƙarya